الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على خاتم الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau kwanan wata 28 ga watan Sha'ban shekara ta 1441 Hijira na Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina, wanda shine ya dace da 22 ga watan Afrilu shekara ta 2020 a lissafin Turawa. Muna kan darasi na biyu, zama na biyu a cikin tafsirin mu na Al-Qur'ani da muke gabatarwa a watan Ramadan mai albarka wanda muka fara, wanda yau insha Allah ta'ala za mu tashi ne kan aya ta 82 a cikin suratu Taha. Idan yan uwa za su iya tunawa, ajiya muna magana akan bayani da Ubangiji Tabaraka Ta'ala yake yi wa Bani Isra'ila na ni'imomi da ya musu. Kulu min tayyibati ma razaqnakum wa la tatghaw fihi wa yahillu alaykum ghadabi, yace wa man yahlil alayhi ghadabi faqad hawa. Ku ci daga tsarkaka, ya ku Bani Isra'il, kuma dadada cikin abin da muka azurta ku, kada ku wuce gona da iri, kada ku yi dagawa, kada ku yi zalunci a cikin arzikin da muka yi muku. Sai aya take magana akan idan Allah ya halatta maka wani abu, to sai ka tsaya akan abin da aka halatta maka, kada ka wuce gona da iri. Fa yahillu alaykum ghadabi, da ga'i da girman kai da nuna isa akan abin da Allah ya yi maka na arziki da wadata, yakan sa fushin Allah ya sauka a gare ka, shine fa illa alaikum ghadabi. Sai Allah ya ce wa man yahlil alaihi ghadabi faqad hawa, duk wanda fushi na ya sauka gare shi faqad hawa, to hakika ya fada cikin wutar jahannama. Duk wanda aka ce Allah ya yi fushi da shi, to hakika wannan dan wutar jahannama ne. Allah ka kiyaye mu da fada cikin wuta. To a ranar yau insha Allah ta'ala za mu tashi aya ta gaba. وإني لغفار لمن تاب. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإني لغفار لمن تاب وآمن وعمل صالحا ثم اهتدى. Allah madaukakin sarki ya bude wannan aya da zamu fara karanta ta yau da nuna wa bayinsa su yi buri, su tsammaci alheri gare shi. Kuma daman abin da ake so kullum, Annabi rahama yana cewa kada ɗayan ku ya mutu illa wa huwa yuhsinu zanna bi rabbihi, kada ɗayan ku ya mutu face yana kyautata zato ga Ubangijinsa. Allah ya ce wa inni laghaffarun liman taba, lallai ni mai gafara ne ga duk wanda ya tuba, ni mai gafara ne ga wanda ya tuba. Sannan kuma ya ce wa amana, kuma ya yi imani, thumma ihtada, sannan ya dawwama akan wannan imanin akan shari'a. Wa inni laghafar, lalle mai yawan gafara ne ni, wannan sifa ce kuma suna ne na Allah tabaraka wa ta'ala. Ana ce da shi al-ghafur, mai gafara, ghaffar. In an ce al-ghaffar da al-ghafur, bambancin al-ghafur da ghaffar, al-ghafur mai karban tuba, al-ghafur mai karban tuba, al-ghaffar mai wato yawan gafara.
Al-Ghaffaru kamar yafi ƙarfi ko yafi faɗi mai yawan gafara. Allah ya mana albishir, ni mai yawan gafara ne liman taba ga wanda ya tuba mini shirki wal ma'asi, ya bi shirka ya bi saban Allah subhanahu wataala, ya ayi imani bi kulli ma yajibu al-imanu bih, akan dukkan abin da ya zama wajibi ai imani da shi, sannan kuma ya dinga fadan wata sifar, wa amila salihan, ya kuma ya aiki na kware, ai amila amalan mustaqiman yurdi Allah ta'ala bih, ya aikata aiki na kware na daidai wanda zai yarda da Allah da shi. Sannan sifa ta gaba yace sun mahtada, sannan ya dawwama ihtada, ana nufin wadaba ala dhalik, ya dawwama akan wannan. Wannan aya tana mana albishir wato da abubuwa kamar haka. Na farko dai Allah tabaraka wa ta'ala mai yafe wa bawa ne idan ya tuba. Annabi Rahman sallallahu alaihi wasallam yana faɗa a cikin hadisi sahihi, ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, tubu ila Allah wastaghfiru, ku tuba zuwa ga Allah, ku nemi gafarar Ubangiji. Tubu ila Allah, ku tuba zuwa ga Allah, wastaghfiruhu, ku yawaita yin istighfari. Fa inni atubu fil yawmi 100 marra, annabi yace ni kaina ina tuba a rana daya, nakan tuba sau 100 a rana daya. Annabi yana yin istighfari sau 100, ya ku al'ummar musulmi. Kina wannan albishir ne ga aya ta ce wa inni la ghaffarun liman taba, kada wani ya ji cewa yana da wani zunubin da ba zai tuba ba, kada wani ya ji cewa wai yayi wa Allah laifin da ba zai daga hannu ya ce Allah ya fi masa ba, kada wani ya toshe maka kofa ya ce ai ba za ka tuba ba. Wata rana ya zo a cikin hadisi, wani ya yi ta rantsuwa cewa wallahi Allah ba zai yafe wani ba, wallahi wani dan wuta ne, wallahi wani ya halaka, wallahi Allah ba zai wani kaza ba. Kawai sai Allah ya yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wahayi, yace wane ne yake min rantsuwa yake wuce gona da iri akan sha'anina har yana cewa ba zan yafe wa wani ba? Yace to ina so a shaida masa na yafe masa shi kuma na lalata aikinsa. Wannan da kake rantsuwa Allah ba zai yafe masa ba, Allah ya ce, manzo Allah ya gaya ya faɗa cewa an yafe masa, kai kuma da kake cewa ba za a yafe wani ba, an lalata aikinka. To kaga wannan albishir ne cewa idan mun yi laifi, in muka roki Allah, Allah zai yafe mana. Sabon annabi sallallahu alaihi wasallam sun ruwaito cewa a majalisi kwaya ɗaya, wurin zama guda ɗaya, annabi sallallahu alaihi wasallam ana kirga istighfari daga 70 zuwa 100, yana zaune kawai sai gajeren astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Da an yi magana an yi shiru sai ka ji annabi yana astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Shi yasa ya ce ku tuba, a wata riwaya ya ce tubu ila Allah qabla an tadlu ash-shamsu min maghribiha, ku tuba zuwa ga Allah kafin rana ta fito daga mafadarta. Duk ranar da aka ce rana ta fito ta yamma, to babu tuba. Yawma la yanfa'u nafsan imanuha lam takun amanat min qablu aw kasabat fi imaniha khaira, din ranar da kaga rana ta fito ta yamma, to wallahi ko ka tuba ko ka yi imani Allah bai zai karba ba. Jama'a Allah ya ce wa inni la ghafarun liman taba, ni mai yawan gafara ne ga wanda ya tuba, mai yawan gafara ne ga wanda ya yi imani, mai yawan gafara ne ga wanda ya aiki mai kyau, mai yawan gafara ne ga wanda ya ainihin wato lazimci wannan tuba da aiki mai kyau. Kenan ana buƙatar abubuwa kamar haka: at-tauba, ka tuba, ka tawwama akan imaninka, saboda asali da mu wannan imani ya kamata ya ja ka zuwa ga tuba. Liman taba wa amana, abu na uku aiki na kwari, wa amila salihan, ka tuba ka dawwama kana kan imani, to kuma imanin baya yayyuwa fa sai da aiki na kwari. Abu na hudu sun mahtada, sannan kuma ka dawwama akan wato shiriyar. Imamu Ibn Kathir a cikin littafin tafsirin sa yace sun mahtada thumma lazima alkitaba was-sunna, haka Sa'id ibn Jubair ma ya fassara, sun mahtada sannan ya lazimci alkitabu was-sunna. Mai tuban kwarai shine wanda yake rayuwa alkitabi was-sunna.
kai riko da Allah ya ce, kai riko da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, kada kai riko da bid'a, kada kai riko da ra'ayi, kada kai riko da son zuciya, kada ka yadda a raba ka da wani abu sabanin alkitabu was sunna, a dora ka da wani abu a raba ka da alkitabu was sunna. Shi yasa Ibn Kasir da Sa'id bin Jubair suka ce summa tada summa lazima alkitaba was sunna, ya lazimci alqur'ani da sunna. Wannan shine kiran da ake ta al'ummar islamiyya kullum, ku riko da alqur'ani, ku riko da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم. كويرو ود الله كويو الله داء كويو منزل الله داء الكتاب والسنة كبشوا قبلنكم كويداء وشوا قبلنكم. فإن تنازعتم في شيء إنكم كي جايية كي موسو كي تشنجن سويا زنجي أكن ونابو فردوه إلى الله. كجو يد ونن أبو إزوا قال والرسول إزوا قال النبي صلى الله عليه وسلم شيني الكتاب والسنة. إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر, إذا كني إيماني حقيقة إيماني دا الله درانا تاشي القيامة. وما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا أن يكون لهم الخيرة من أمرهم. بكما تبقى مؤمنين منشي دا مؤمنا ماشي إذن الله دا منزان الله كاقا أمرنا الله القرآن أمرنا منزان الله أحاديثي. إن الله دا منزان الله سكا ينكي وكنشي أكام وانا الأمر يزم سنة دا وي وانا زابي سما دا الله دا منزان الله بكما تبقى. سوانا آياتنا نونا منا الله يعرفي وانا دا بياني وبنو إسرائيل أكام بيوة دا يمسو شيوا lalle in sun tuba duk laifin da suka yi duk saba annabi Musa da suka yi to shi mai gafara ne ga wanda ya imani kuma ya dawoma akan imanin sa da kun am shari'ar da ta zo masa daga annabin sa. To mallan sai mai Allah ya ce wa ma a'jalaka an qaumika ya Musa qala hum ula Allah madaukakin sarki ya ci gaba da cewa ya tashi daga wancan zance na bayani akan baiwar da yayi wa banu Isra'ila mutanen annabi Musa. To sai kuma ya zo ya hau kan shi annabi Musa da bayanai kamar haka. Intaqalat as-suratul karima ila al-hadith an fitnati qaumi Musa بعد أن ذهب لمناجاة ربه. الله يجرى أن أبو موسى بنو إسرائيل ثم سبادي ديبا ثم باتا مسا ثم بكان تامسا كما سنشي كتكين بتنا لو كتن ديت في يبرز زوا غغانا دا أبين جدنسا يجا غاوا يتفي زوا غانا ودا الله تبارك وتعالى. Bayan ya tafi ya bar su sai wani mutum da ake ce da shi Samiri, wanda yau za mu yi bayani akan Samiri da kissarsa, sai ya zo ya yaudari mutanen annabi Musa ya batar da su. A nan gurin abin da nake so ‘yan uwa su gane, kullum idan ana kiran mutane zuwa ga gaskiya to akwai kuma shaidanu a gefe da su kuma suna ƙoƙarin su halakar da mutane su canja musu wannan tunani na gaskiya da ake dora su, su dora su akan bata. Wannan sunna ce ta rayuwa, wannan haka rayuwa take. Duk lokacin da mai da'awa annabi yake ko mabiyin annabi, malami yake ko wani mai kira zuwa ga hanya ta kwarai, yake kiran al'ummarsa zuwa daidai, to akwai kuma ‘yan bakin ciki a gefe ko ya san su ko bai san su ba, wanda kuma suna ƙoƙari su kautar da mutane daga wannan daidai ɗin da ake ƙoƙarin ɗora su.
ga babban misali zamu karanta Qur'ani ya bamu labari annabi Musa ya sha wahala akan banu Isra'ila yana musu wa'azi dare da rana kurun tafiya yayi yaje ya gana da Ubangiji yaje ya karbo littafin da shiriya ne akan waɗannan mutane wup sai ga wani yazo dan ya batar da su kuma abun mamaki annabi Musa da yazo tafiya ba tafiya yayi haka kawai ba sai da ya bar musu dan uwansa Haruna a matsayin waziri yace ya Haruna zan tafi ganawa da Ubangiji na ukhlifni fi qaumi wala tattabi'a sabilal mufsidin ka tsaya mun a cikin mutane na kar ka bi hanyar mabarnata kamar ya san za a yi masa ta'addanci bayan ya tafi wannan sai yake nuna cewa duk lokacin da ka kira mutane suna bin ka kana karantar da su suna bin ka to ka ci gaba da rike su kar ka rabu da su kada mutum ya yadda ya ce zai zuciya ya rabu da jama'arsa in za ku gane ku gane in ba za ku ba ku bi in ba za ku yi kaza ba ku yi ba a'a ci gaba da tafiya da su har mutuwa ta same ka dan wannan aiki na annabawa ne kake yi ba daidai bane mutum ya taho ya yi gini ya dade kana wahala ka tarbiyantar da su shekaru aru aru kana musu da'awa kana karantar da su can karshe kurun ka zo ka watsar da su kana tafiya wani zai zo ya yi overthrowing dinka ya jefar da kai ya hau kan kujerarka ya batar da wannan mutanen da ka dora su akan shirya ya kamata mutane mu zama masu basira tona mai na ake a wannan rayuwar ku rike mutanenku ku rike al'ummarku ku rike jama'arku ku dora su akan daidai ku gaya musu gaskiya babu abin da zai raba ku da al'ummarku sai mutuwa ga abin da ya faru annabi Musa Allah ya kiraye shi yaje gana da shi kudin sai gaggawa sai ya tafi sai ya bar mutanansa yaje wajen Allah tabaraka wa ta'ala malaman tafsiri suke cewa samari din ayar ko kisar shine kamar haka shi annabi Musa da farko annabi ne na Allah bayan Allah ya halakar da Fir'auna da mutanansa jiya a karatunmu mun karanta yanda Allah ya halakar da Fir'auna da mutanansa a lokacin da suka yi kokarin bin annabi Musa su halakar da shi da mutanansa wa arsala fir'auna fil madaini hashirin yayi gayya yace aje abi Musa ai Musa ya fita abishi ka duba saboda zalunci na azzalimin shugaba wai bayan annabin ya tafi ma sai an bi shi an masa kisan mummuke suka kama hanyar suka bi su mutanen annabi Musa suna ta jin tsoron ma fir'auna zai iya riskansu da shi da mutanansa har suka ce da shi inna lamudrakun ya kai Musa muna shaida maka fa za a riske mu fir'auna fa zai kama mu zai damke mu qala kalla inna ma'i rabbi sayahdin annabi Musa da yaqini da ikhlasi yace sam ina tare da Ubangiji na shi zai shiryar da ni shine Allah yake cewa muka aika annabi Musa an asri bi ibadi fadrib lahum tariqan fil bahri yabasa la takhafu darakan wala takhsha muka ce da shi tafi da mutane na Allah ya ce bayin da suke bin annabi Musa ya ce bayin sa ne an asri bi ibadi dauki sandanka ka sama Musa hanya ta ce kuma za ku wuce Allah zai busar da hanyar ya ke kasar da ita ya daga hannunsa ya bugi teku Allah ya kawo iska ta tsotse ruwan sai gashi annabi Musa ya samu hanya to bayan Allah ya kubutar da annabi Musa Fir'auna ya shigo ruwa da shi da mutanansa Allah ya nitsar da su ya sha ruwa mutanansa suka halaka to bayan wannan abun ya faru shikenan annabi Musa ya ɗebi banu Isra'ila mutanansa nan ina so mu gane kisar wannan jama'arsa da ya ɗebo su suka tafi suka kubuta daga damkar Fir'auna da aka yi zo suka tafi da shi nahiyar Jabalut Tur
wajen dutsen Ato da ake fada. Kun kubuto daga kamun Fir'auna ko? Kun biyo annabinku ko? Sai ya ce to ga Jabal Tur, dutsen Tur. Ku zauna a nan, ya ce ina ɗan uwana Harun. Ya ce gani, ya ce zauna da su zan je in gana da Ubangiji in karɓo littafi na shiriyar wannan al'umma. A wata ayar ya ce wa akhi Harun huwa afsahu minni lisanan fa arsilhu ma'i yarid an yusaddiquni inni akhafu an yukadhibun qala sanashuddu 'udaka bi akhika wa naj'alu lakuma sultana Allah ce fala yasiluna ilaykuma. Yace da ku da waɗanda suka bi ku antuma wa manittaba'akum al-ghalibun. Yace to ka zauna da su, na halifantar da kai ka zauna tare da su. Ya tafi zon ya gana da Ubangijinsa shi Annabi Musa. Aka ce ya ɗauki mutane sun kai mutum wato 70 cikin manya daga cikinsu, mutum 70. Ya zaɓi wasu manya a cikin mabiyansa shi Annabi Musa. Ya ce ku zo ku raka ni. Wannan shi yake nuna cewa shugaban tafiya, jagora, malami ko wani jagora na al'umma ko basarake ko shugaban siyasa ko wani abu makamancin wannan yana da buƙatar ya rinƙa samun hashiya. Wasu a gefensa wanda za su taimake shi suna raka shi in zai je wani wuri. Don haka Annabi Musa ka duba ganawa zai je da Allah sai ya zaɓi mutum 70. Waktara Musa qaumahu 70 rajulan limiqatila. Allah ya ce Musa ya zaɓa a cikin mutanensa 70 rajulan limiqatina lokacin da zai je gana da mu. Kullum karatu ana yin sa ne don ayi aiki da shi. In Allah ya baka matsayi da daraja kar ka zama cinyedu. Cinyedu duk inda alheri ya zo kai ɗaya ne gola, baka bawa kowa, baka matso da kowa kusa da kai. Malami kake, wani shugaba ne na siyasa, wani mutum ne mai matsayi, kar ka zama cinyedu. Rinka gayyato mutane na kusa da kai su ma su rinka cin moriya suna amfana da kai. Kakka zama giginya na nesa ka shaki. Wannan darasi ne. Ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zaka je yana cewa kharajtu ana wa Abi Bakr wa Umar wa dakhaltu ana wa Abi Bakr wa Umar. Na fita ni da Abu Bakr da Umar, na shiga ni da Abu Bakr da Umar, mu tafi tare. Shi ne ɗaukaka, shi ne matsayi, shi ne daraja. Amma mutum a gan shi sul shi kadai, ba hashiya, ba ƴan rakiya, ba kowa. A'a, wani kuma wurin wahala zai yi gayya ya sake nan, wurin wahala zai yi gayya, amma wajen alheri shi kadai yake tafiya. Shi ma wannan illa ce kuma ba daidai ba ne, ai haƙuri fa. Shikenan ya ɗebi mutanensa mutum 70 in ji Ƙur'ani. Suna cikin tafiya sai shi Annabi Musa ya ga tafiyar waɗannan mutanen ya yi masa saiɓi, bai masa sauri ba, sai ya yi gaggawa saboda zai je gana da Ubangiji ya zai tsaya ɓata lokaci. Ya yi gaggawa liliqa'i rabbihi don ya ce gamu da Ubangijinsa. Allah ma yana zuwa wajen Allah sai Allah ya ce da shi wa ma a'jalaka an qaumika ya Musa. Me ya kai ka da gaggawa ka taho ka baro mutanenka ya Musa? Ina mutanen 70 da kuka taho da su? Ina ƴan rakiyarka? Allah Karim, ka ji Qur'ani ko? Wa ma a'jalaka an qaumika ya Musa. Sai maza Musa ya bada ansa ya ce qalahum ula'i ala athari wa ajiltu ilayka rabbi litarda. Yace ya Ubangiji ai ga sunan suna kusa da ni shine hum ula'i ala athari
ai ba nesa nake da su ba, nayi gaggawa ne in zo don in samu yardar ka, kai yadda da ni ya Allah. Na'am, malamai suka ce wannan yana nuna duk lokacin da za a je waje mai muhimmanci to ya kamata a himmatu a je, kuma idan za a je wajen manya to ba a jinkiri, ba a bata lokaci. Ayi shay'in ja'alaka tata'ajjalu al-maji'a ilayya aw ila hadha al-makan qabla qaumika? Me ya kai ka, ya kai Musa kai yau gaggawa ka tafo ka baro mutanenka ka riga su zuwa ka bar su a baya? Malamai suka ce ma annahu yanbaghi li ra'is al-qaumi an yata'akhkhara anhum fi halati as-safar. Suka ce sunnar tafiya kuma, idan ana tafiya shugaban mutane to yakan tura mabiyansa ne gaba, shi kuma yana baya sai ya tabbatar da talakawa sun yi gaba, shi kuma yana baya. Wannan haka al'ada ta shari'a ta zo, kuma haka al'ada mutane suke. Idan uba yana tafiya da mota za a je wani gari, ko shugaba yana tafiya, to ya kamata ya tabbatar da mabiya duka sun isa lafiya, ba wai shi ya maza-maza ya tsallake ya gudu ba. Amma wannan kaga dai haka yake a littafi a rubuce, amma yau da gobe ta canja a kwarai da gaske. Yanzu sai dai a tura ya yi gaba ya tafi, sauran bala'i kuma ya samu na bayan. Da sun ji kayya kayya a ƙasa kakakaf kakaf, sai ka ji ya hau biza. Dama yawancinsu manyan nan kowa da bizarsa, kai ne diga kake zaune baka da ma fasfot ɗin, kana zaune baka da biza, suna da bizoji na ƙasashe in baka gane ba, bizar ƙasa kaza, bizar ƙasa kaza. Da sun ji kayya kayya kayya, dai ba corona ba ce, ba corona ce take hana a fita. Wallahi fita suke yi. Gashi nan muna gani a aikace abubuwa sun faru. Idan ƙasa ta hauzu ne, in rikici ya yi rikici, sai ka ji ana wane yana ci, yana can gidansa na Ingila, ina wane ai tuntuni ya ɗebe iyalansa sun tafi Dubai. Wallahi mun sani a ƙasan nan zaɓe idan za a yi, mutane fa su suka yi yawon kamfen suka ce a zaɓe su. Amma saboda threat, tsoron da ke cikin abin da zai biyo bayan zaɓe, shi fa wanda za a zaɓa ɗin zai haɗa iyalansa da ‘ya’yansa da yara da na goyo da ‘yan firamare da ‘yan naziri gabaki ɗaya, zai yi musu biza ya danna su ya tura su gidansa na ƙasa kaza, ya ce ku je ku zauna. Su fa ba a da buƙatar ƙur'ansu, kai ne da ni da kai miskinai ake da buƙatar ƙur'ansu. Shi ne zai zauna shi kaɗai, shi ma da kullum da fasfot ɗinsa da bizarsa a aljihunsa, ko ba haka ba ne? Saboda kar ya tsaya ya halaka. Amma masu kishin al'ummarsu, to duk abin da zai je ya dawo suna tare da al'ummarsu. Ina so ku lura da wannan kissa din. Shi Annabi Musa kokari ya yi kishin Allah, shauƙan liliqa'i rabbihi, shauƙi yake don ya gamu da Ubangijinsa, ba wai ya tafi ya bar mutanensa ba ne. Amma duk da haka Allah ya ce da shi wama a'jalaka an qaumika ya Musa, don a nuna maka lallai babba ya kamata yana tare da na kusa da shi. Sai ya ce qala hum ulai ala adhari wa ajiltu ilayka rabbi litarda, ai ga sunan suna kusa da shi ne, hum ulai ala adhari ai ala maqrabatin minni, yace da sannu wa sayahli wa sa da sannu wa to yalhaquna bi, za su riske ni ba'da zamanin qalil ya rabb, wa ajiltu ilayk, na yi gaggawa ne zuwa gare ka ya Ubangiji, dan me shauqan ila mukalamatika, dan ina shauqin ne magana da kai ya ilahi, wa tama'an fi ziyadati ridaka anni ya rabbi, da kuma tsabar kauna son in samu yardar ka ya Ubangiji, shi yasa na gaggauta dan zan hadu da kai ya Allah, ba wai na bar mutane na ne don bana son su ba. Allahu akbar. A nan gure in kun lura da ayar, an tambayi Annabi Musa me sababin gaggawar. Dalilin gaggawar ya ce na zo ne talabu ziyadati ridaka, ina neman
gaggawan samun yardar ka daya sannan kuma ash-shauqu fi kalamika ina shauƙin da yi magana da kai kai wallan ko chairman local government ɗinku ne ya kira ka yace ina son ganin ka gobe ƙarfe 10 ai tun 7 da rabi kana can kana jira ballantana gwamna ballantana wani sanata ballantana wani shugaban ƙasa ai daure zaka tafi ai ko ni ina da nake muku karatun nan an kira ni daure zan tafi ai haka dabi'a dan adam take ai ba a jinkiri ballantana wajen Allah Allah ya kira mutum ai ba a jinkiri to wannan shi yasa annabi Musa wato yayi gaggawa yaje gurin Ubangiji tabaraka wa ta'ala wannan magana da Ubangiji yayi annabi Musa ya kunshi abuwa kamar haka inkarul ajala fi nafsiha an yi inkarin gaggawa din akan kanta abu na biyu kuma meye dalilin yin gaggawar to abin da yafi komai muhimmanci ga annabi Musa bastul uzr ya shimfida uzuri anan malamai suke cewa kullum mutum mai hankali in yayi abu ba daidai ba ko da shi a wajensa yana ganin daidai yayi in aka tuhume ka me yasa kai kaza to fara ba da uzuri idan ka bayar da uzuri to shi wannan udun shine zai wanke ka ba wai mutum ya musu ya ci banyi ba a wannan baya cikin ladabi mu rike wannan jama'a lokacin da na sama yake magana wa na ƙasa akan wani abu shi na saman zai iya tuhumar ka akan abinda bai sani ba ko kuma mummunar fahimta ko an dora shi akan wani ra'ayi ko ta magana wacce take ba haka take ba to kai a matsayin ka na ƙasa in aka tambaye ka babba yayi maka magana in nace babba to ka dauka duk wani da yake sama da kai nake nufi to ka fara basul uzri haka malamai suke cewa shimfida uzri sannan kuma tamhidul illa kai shimfida akan illa akan me yasa aka maka wannan inkari din shikenan sai annabi Musa yayi bayani cikin sauki take ga ya ubangiji qalahum la ya sari wajitu ilayka rabbi li sarda kuma wannan yake nuna cewa ina fatan kuna fahimta kada mutun ya ce wai ai saboda wani mai girma ne yayi magana ni ba zan iya cewa komai ba to kai laifi an yi maka magana saboda ganin girman sa ka kika ba da ansa sai ya tafi akan cewa kai laifin ka san akwai wanda ake gina su akan cewa to kai ma me yasa ba za ka yi magana ai gwanda kai shi a in kana da gaskiya aka ne muka yi bayani ko a gaban waye ne kai bayanin gaskiya ko da ku ta kama in ka gama za su rataye ka ne ya tambayi wai na gaba da shi ko malamin sa wai bai zai rabota ba a qur'ani ma cewa fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun bil bayyinati waz zubur yace wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin nasi ma nuzila ilayhi ku tambayi ma abota sani kenan shari'a akwai yanci a ciki an baka dama idan aka tambayi kai kaga baka gane wani abu ba kai tambaya ga misali annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga yawa sahabbai cewa an hana yin nafila bayan sallar la'asar an hana yin nafila bayan sallar asubahi haka kurin mutum ya kirkiri sallar nafila bayan sallar la'asar an hana ko mutum ya kirkiri sallar nafila bayan sallar asubahi an hana a yaya aka yi kurin wata rana annabi ya dawo gida sai ɗaya daga cikin iyalansa ta ga yana yin sallar nafila sai ta tambaya ka duba matsayi irin na annabi duba daraja irin na annabi duba ɗaukaka irin ta annabi bata gane ba saboda ya tarbiyyantar da su in yayi abu ba su gane ba su tambaya to yaya wani zai zo ya ce saboda matsayin iliminsa saboda darajarsa saboda walittakarsa saboda ɗaukakarsa wai duk abin da yayi wai kada a tambaya a'a wannan ba addini ba ne
a'a wannan ba daidai bane. Duk wanda yaga abin da bai fahimta ba ya tambaya, amma cikin ladabi, cikin girmamawa, cikin mutuntawa, cikin sanin ya kamata. Da haka da Allah ya tambayi Annabi Musa sai ma da ansa. Ku rike wannan a matsayin wato wani darasi ne mai zaman kansa. Yace wa jiltu ilayka rabbi li tarda. Sai yace mai kuma bayan nan قال فإنا قد فتنا قومك من بعدك وأضلهم السامري فرجع موسى إلى قومه غضبان أسفا قال يا قوم ألم يعدكم ربكم وعدا حسنا أفطال عليكم العهد أم أردتم أن يحل عليكم غضب من ربكم فأخلفتم موعدي. يا أيها الكرام. بين أن موسى بين أمسى أكن تنبيد أبنجي تبارك وتعالى مسى. Sai Allah ya ce to shikenan fa inna qad fatanna qaumaka min ba'dika wa adallahum as-samiri. Lalle mun jarraba mutananka bayan ka tafi kuma samiri ya zo ya batar da su. Wannan ikhbarun minhu ne subhanahu wa ta'ala bima fa'alahu قومه بعد مفارقته لهم. الله ينا بعد لاباري دي قال النبي موسى أما تنسنا النبي كم بيسن غيب با يكي غيا مسا أبن دي فارو بايا نيا تفيا برمتانسا. ما لما تفسير سكي چهوا annan Musa bai tafi ya bar mutanansa shi kadai ba, su kadai ba, sai da ya hada su da Haruna. Adadin mutanen nan da ya tafi ya bar su, in za ku tuna a farkon kissan da muka yi bayani, ai ya ce Haruna ukhlifni fi qaumi wala tattabi' sabila al-mufsidin. Sun kai mutum 600,000. Haka Imam al-Baghawi Allah ya masa rahama ya faɗa a cikin littafin tafsirinsa, mutum 600,000 wa kanu 600,000. Da Allah malam ku ji wannan zance, mutum 600,000 da Annabi yayi coaching din su ya karantar da su, Annabi irin Annabi Musa mai iya wa'azi, amma wallahi yana tafiya kafin ya je ya dawo kurin aka kawo musu dan maraki, dan bijimi, dan maraki, suka fitinu da shi malam. Suka sauka daga kan tauhidi alhali da Annabi fa a cikin su, Annabi Harun. Kaga hadarin halaka ko kaga bata ko? Wannan ta sa kullum muna gaya wa mutane, duk lokacin da aka ga wani yana kiran mutane akan bata, kada a yi sakaci wajen yi masa raddi da nuna wa mutane cewa wannan nan fa bata yake kiran mutane akai. Mu yanzu ai ba annabawa, ai ba manzanni. Shekara nawa Annabi Musa yana ta wa'azi wa mutanansa, kuma da zai tafi ma fa sai da ibar wakilcin dan uwansa, yace wa akhi Harun hu afsahu minni lisanan, dan uwana Haruna ya fi ni fasahar harshe, fa arsilhu ma yarid an yusaddiquni. Ya Allah ka hada ni da shi ya bar su tare da dan uwansa. Amma sai ga wani mutum ana ce da shi Samiri ya taho da dan marakinsa kurin ya dauke hankalin waɗannan mutane mabiya Annabi Musa, ya canja musu alƙibla. To kai ka zo kai sakaci mutanen da ka dauko kana da awa kana karantar da su shekara aru-aru, ka dora su akan hanya ta daidai alkitabu wa sunna, kuma a tarar da wani dan bid'a, kasurgumin dan bid'a mai yada shubha cikin ahlul ahwa'i,
yazo yana kawo shubha sai ya ce a rabu da shi an yale shi ku rabu da shi ku yale shi a'a akarmak Allah ko kai baka yi magana ba a sa wasu su yi magana ayi wa al'umma bayanin gaskiya dan wani zai rudu da rawanin sa ya ce shi ma gaskiya yake wani zai rudu da dogon carbin sa ya ce wannan ma gaskiya yake yi kada mu kira mutane zuwa ga shari'a mu bari wani yazo dare daya rugurguje shari'ar su kuma wallahi tallahi koda ta kama koda ta hanyar wayoyin nan ne na zamani duk inda aka ji wani yana yada wata shubha da zai tashi mutane daga kan manufa ta kwarai to wajibi ne ala ahlul haqq masana gaskiya su zo su yi bayanin gaskiyar nan litubayyinunahu linnasi wala taktumunahu litubayyinunahu linnasi wala taktumunahu ku yi wa mutane bayanin gaskiya kada ku boye gaskiya kada a ji tsoron kowa wajen faɗan gaskiya shi da yake ba shi da gaskiya bai ji tsoron Allah ba bai ji kunyar Allah ba bai ji nauyin ku ba wajen faɗan ƙaryarsa da yaɗa rashin gaskiyarsa sai ku masu gaskiya za ku ji tsoron gaya masa gaskiya ai lokaci ya ƙure lokaci ya wuce da za a bar mabarnaci yana barna kurin a zuba masa ido a kyale shi magana ce ta faka da baki ya faɗa mu ma mu yi bayani da baki mu yi bayanin batarsa da halakarsa kuma mu ba da reference mu ba da hujja ina yin wannan bayanin ne saboda akwai wasu daga cikin ƴan uwa masu wata irin fahimta ana cikin tafiya ana tafiya Allah yakan jarraba mutane wani ya tsuro da wata tsiya wataƙila wakilin wasu ne wataƙila ɗaukan nauyinsa aka yi an ga tafiya ta yi nisa mutane suna gane gaskiya bari a turo wani ya zo ya wargaza tafiya da tunani a kyale shi ba ku tsaya kuka faɗakar da mutanen ku ba sun yaɗe mu shekaru yana shuka mutane shubha ku wayi gari ku ga sama da rabin mabiyan ku ma duk sun yi imani da shi a yi bayanin gaskiya waɗannan mutane da annabi Musa ya tafiya bari malaman tafsiri suka ce sun kai mutum 600 suna tare da annabi Musa annabi Harun faftatanu bil ijli suka fitinu da wannan ɗan marake mala a cikin mutane 600 din nan mutum 12 ne kawai suka yi escaping wallahi malam samiri nan gaba da ya halakar da wannan mutanen kai ai annabi Musa ya sha wahala a da'awa shi sa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake cewa rahimallahu Musa faqad uziya akthara min hadha fa sabar Allah ya ji kan annabi Musa an cutar da shi sama da yanda aka cutar da ni amma yayi hakuri malam ya kare rayuwarsa yana da'awa yana wa'azi daga zuwa ya je gana da Ubangiji ya bar dan uwan sa Haruna kurin wani ya zo malam ya kwashe masa jama'a duk ya halakar da su a cikin mutum 600 sai mutum 12 aka bar masa Allah ce to fa inna qad fatanna qaumaka min ba'dika bayan intilaqika ila al-jabal lokacin da ka tafi zuwa ga Jabal Tur din nan to mun jarraba mutananka wannan yake nuna jama'a a rayuwa akwai jarrabawa kar ka taba zamanin imaninka takawarka tsoron Allahnka qiyamul lailinka dogon gemunka san Allahnka riko da sunnarka Allah bai zai jarrabe ka wallahi Allah zai jarrabe ka ai waɗannan mutanen kafin su rabu da annabi Musa ai suna tare da shi so shi yasa kullum annabi yake addu'a Allahumma sabbit qulubana ala ta'atik ya Allah ka tabbatar da zukatanmu akan yi maka da'a malam in wata guguwar ta zo ta kwashe ka billahi alazim sai a neme ka a rasa in wata guguwar ta ɗebe ka wallahi sai a neme ka a rasa kar ka yadda kai sakaci kullum ka riƙe Allah yace to mun jarrabe su wa adallahum samiri kuma ga samiri ya batar da su da'ahum wa sarrafahum ila ibadati al-ijl ka dora su akan bautar Allah ka dora su akan tauhidi ga samiri ya zo ya nuna musu dan maraki subhanallah anan gurin Allah ya ce wa adallahum samiri ainihin batar da wani yana hannun Allah ne ba yana hannun dan adam bane amma anan Allah ya ce wa adallahum samiri li'annahum dallu bi sababihi sun bata saboda sababin samiri ne ba wai samiri din ne karan kansa ya batar ba dan ba wanda yake batarwa
in ba Allah ba ba mai shiryarwa in ba Allah ba amma sababin wani zaka iya bata kamar yadda zaka iya bata saboda sababin abokinka sababin mukocinka sababin abokin harkarka ta kasuwanci wanda kuke mu'amala shi zai iya batar da kai annabi Musa ya shiga cikin damuwa kwarai adallahum samiri to anan gurin ya ku yan uwana mu lura da wasu abubuwa kamar haka Allah ya faɗa wa annabi Musa da kansa yace fatanna qaumaka mun jarrabe su daga fatanna din nan daga alfitan ne alfitan a larabci ana nufin wato wad'u az-zahabi fi an-nar li yatabayyana ahuwa khalisun am za'if in ka dauki zinari ka sa shi a wuta ka kone shi dan ka fitar da shi daga kwansan sa ka gane mai kyau ne ko mara kyau wannan ana ce da shi alfitan alfatun wannan ina so mu gane literal meaning ma'ana ta luga ta alfatun malamai suka ce ita fitina a larabci ko alqur'ani ta zo da ma'anoni kamar haka na farko dai akan fassara fitina da shiga cikin wuta Allah ka kiyaye fitina in an ce alfitnatu ana nufin shiga cikin wutar jahannama kamar yadda Allah ya ce yawmahum 'alan nari yuftanun kaga shiga wuta nan ita ce fitina kamar yadda ake fassara alfitna da alhujja hujja ma sunanta fitina wani aluga kenan ba islahi ba da Allah ya ce a can summa lam takun fitnatuhum illa an qalu wallahi rabbina ma kunna mushrikin kaga wannan fitnatuhum lam takun hujjatuhum kenan akan iya fassara fitina da matsayin jarrabawa al-imtihanu da al-ikhtibar kamar yadda Allah ya ce innama amwalukum wa auladukum fitna ka gani kenan innama amwalukum wa auladukum fitna ay ikhtibarun wa imtihan jarrabawa ne kamar yadda ake fassara fitina da batarwa ko fadawa cikin shirka kamar yadda Allah ya ce waqatiluhum hatta la takuna fitna ka yake su har sai ya kasance babu shirka ko babu bata da fadin sa wa man yuridillahu fitnatahu falan tamlika lahu min Allahi shay'a kaga wa man yuridillahu idlalahu kenan wanda Allah tabaaraka wa ta'ala yake nufin batan sa ko kuma fadawan sa cikin shirka anan to gaba ɗaya waɗannan ma'anoni ne fitina summa lam takun fitnatukum wace Allah yake nufi a cikin Qur'ani anan ma'ana ta ƙarshe bata da fadawa cikin shirka inna fatanna qaumaka min ba'dika haqiqa mun batar da mutananka sun fada cikin shirka bayan ka tafi kaga wannan yana nuna cewa a daina dogon hutun karatu kenan ai kware da gaske ana karantar da mutane to in an ta hutu a maza-maza a dawo saboda kada imanin mutane yayi rauni me Allah ya ce da karshen arama فَرَجَعَ مُوسَى إِلَى قَوْمِهِ رَبَّانَ أَسِفًا نعم قَالَ يَا قَوْمِ أَلَمْ يَعِدُكُمْ رَبُّكُمْ وَعْدًا حَسَنًا أَفَطَالَ عَلَيْكُمُ الْعَهْدُ أَمْ أَرَدْتُمْ أَنْ يَحِلَّ عَلَيْكُمْ غَضَبٌ مِنْ رَبِّكُمْ فَأَخْلَفْتُمْ مَوْعِدِي قالوا ما أخلفنا موعدك بملكنا ولكننا حملنا